cikin jihar Abuja. Jama'a murna ta kusa ta hana ni in yi magana, amma babu abin da zan ce in ba in kara ma Allah godiya da Allah ya nuna muna an zo muna daga jihohi tun daga Lagos shugaba national Alhaji Sama'ila Garkuwa da Alhaji Usman da Alhaji Abdullahi Sa'idu da Treasurer Yusuf da sauran mukarrabai wanda suka zo daga nisa har ma muna da bako tsohon shugaban PNDS tarayya na Amerika shi ma yana nan da mai girma babanmu Allah ya zamanin shi ambassador Alat mai gaskiya muna barka da zuwa. Akwai kuma shugaban 'yan Nijar gaba ɗaya mazaunan Najeriya wanda ya gama bayani Alhaji Abubakar Khalid. Alhaji Abubakar Khalid shi ma yana nan. Duka waɗannan mutane sun taso tun daga jaha-jaha don su taya mu murna. Don haka mu ɗan Abuja Allah yana son mu, Allah yana tare da mu. Shi yasa Allah ya nuna muna wadda ranar kuma muka kasance cikin mutane waɗanda za su ga wadda ranar ta shekara 31 na PNDS tarayya. Ina yi ma shugabannina, yannena, uwayena da kannina da shugabannin mata duka ina musu barka da zuwa wannan wurin. Kuma ina kara godiyata zuwa gare ku da wanga fitowa da kuka yi ku nuna ma PNDS tarayya kishinku, ku nuna da cewa ku militan ne na PNDS tarayya ko masu kishin PNDS tarayya, kuma ku nuna ku ɗan Nijar ne masu kishin ƙasar ku Nijar. Don haka mun gode sosai yadda kuka zo lafiya, Allah Ubangiji ya maishe ku gida lafiya.